Rajim bismillahir rahmanir rahim assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna bugo waya suna tambayan mawarkin barewa. Barewa wata dabba ce mai kyau mai gudu a cikin jeji, matukar aka ce an bi ta ba kowane abun dawa ko kuma naman dawa ke iya kama ta ba. Tana da gudu sosai, tana da kyan jiki, tana da wayo sosai. Ga abin da Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin littafinsa a Tahdiru mujalladi na farko shafi na 260 a harful awaini babi da yake magana akan gazalun, watan kamar ita barewa kenan. Abin da yake cewa a cikin mafarki idan ka ga barewa, barewa yana nuna mewa Allah maɗaukin sarki zai azurta ka da auren wata mata mewa Allah zai azurta ka da auren wata mace kyakkyawa idan ya kasance ba ka da aure. Idan ko mutum yana da aure ya ga barewa, to Allahu alamu mewa abin da yake nunawa Allah maɗaukin sarki zai ba shi arziki wanda yake mai amfani mai kyau, ko kuma Allah azurta shi da wani ɗa kyakkyawa ko ya kyakkyawa wanda zai samu farin ciki dalilin wannan yaro ɗin. Idan mutum ya ga ya kama barewa da hannunsa, zai samu gado ne ko wasu kuɗi na ɓagas cikin sauƙi. Idan ya ga ya yanka ita barewa ɗin nan, mai yiwuwa zai samu jarrabawa ta yin wani abun kunya ta hanyar wata mace baiwa ko kaskantacciya, ko wata mace maɗaukakiya, ko Allah ya jarabce shi da fajirci da wata mace wadda take tana da alaƙa da jinin Larabawa. Idan ya ga cewa ya samu ita wannan watan barewa, ya kama ta ya riƙe ta a hannunsa, lallai hakika zai mallaki wani al'amura na harkokin wani sarki ko wata sarauniya, kuma zai samu alkhairi mai ɗimbin yawa dalilin wannan kama wannan dabba da ya riƙe. Matuƙar watan abun mamaki zai faru da shi na samun abubuwa na rayuwar duniya da kuma buɗi. Wallahu a'lam.